Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake ɗinka hula atamfa irin wannan style ɗin. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Wannan ita ce atamfar da zan yi amfani da ita. Tsayin inci 23 ne, sannan kuma faɗinsa kuma inci 15 ne. Inci 15 shine faɗin, amma kuma a ninke ne ninki biyu. Saboda haka idan ka tashi, idan da bukata zaka sa masa landing, zaka yi full landing, wato zaka rufe shi duka da landing. Amma ni wadda zan yi ba zan saka landing ba, saboda zan nuna ne kawai dai a ga yanayin yadda ake yin ta. Amma mai landing ta fi fita. Saboda haka kamar yadda muka saba za mu ɗinke, za ka juya shi haka sai ka ɗinke shi har ƙarshe, sai ka ƙara kamawa, sai ka ƙara ɗinkewa har ƙarshe. Shine wato zai zama kayi wannan ɗinki mai layin nan wanda aka saba. Waɗanda suke bibiyan mu bidiyon mu na baya za su ga mun nuna yanayin yadda ake ɗinkawa. Saboda haka shine zai zama kamar haka. Gashi nan mun ɗinka shi ga yanayin layin yadda ya kasance. Na yi maganar cewa za ka saka landing idan ka tashi naka. Wannan shine wato band ɗin gaban hular kenan, wanda ake b-shape da shi. Tsayinsa inci 13 ne, faɗinsa kuma inci 3 ne. Saboda haka faɗinsa inci 3, tsayin kuma inci 13, dukkaninsu faɗinsu ɗaya kuma tsayin kuma shine gunda zan yi shape ɗin, wato b ɗin inci 1 na saka. Saboda haka daidai santar inci 1 sai zan yanke shi ya zama ya zo a karkace kamar haka kenan. Na riga na yanke shi kamar yadda kuke gani. Wannan shi ne zan yi amfani da shi b ɗin. Zan ɗauke shi, zan ɗora shi akan ɗan uwansa, sannan sai na ɗinke shi. Amma ba zan ɗinko shi tun daga farko ba, wato zan ɗan ba tazara kamar haka. Zan ɗinke shi sai na dawo, sai na yi kwana. Ga shi ma ɗayan kamar yadda na yi maganan cewa ba zan kai shi a ƙarshe ba. Wannan space ne wanda muka bari domin idan mun zo saka roba za ku ga yanayin yadda za mu yi amfani da space ɗin kenan. Sannan kuma wannan da kuke gani na yanko shi inci 30 ne tsayinsa, sai kuma faɗinsa kuma inci 3 ne faɗinsa, tsayin kuma inci 30. Na ninka shi ninki biyu ne, na ɗinke gefensa, wato kowannen na ninka shi ninki biyu, na ɗinke gefensa. Saboda haka zan juya shi zai dawo daidai kenan. Kowannen daga cikinsu zan juya shi zai dawo daidai. Gashi na juya kowannensu. Santar ɗinkin na dawo da shi ya dawo santar tsakiya kenan. Na juya shi daga gefe ya dawo tsakiya. Abinda zan yi shine zan ninka kowannensu biyu domin na samar da santar, wato tsakiyar kowanne pieces kenan. Ga yanda suke, zan ɗauko zare da allura kamar yadda kuke gani. za ka ɗauko zare da alluranka, sai ka ɗauki kowanne pieces sai ka ninka shi biyu. Amfanin ninka biyun shine ka samar da daidai santar tsakiyar kowanne pieces. Sai ka sa alluranka ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, wato ka samar da ƙaramar tattara kenan. Sannan shi ma ɗayan sai ka ninka shi biyu, sai ka wato samar da santar tsakiyarsa. Shi ma sai ka shiga ka fita, ka saka zare da allura kamar yadda kuke gani. Sai ka zuge shi, za ka kai shi a ƙarshe, sai ka zuge shi kamar haka. To gashi bayan kayi wannan tattaran ga yanda zai kasance. A lura sosai, na farko na ɗauki na ƙasa na mai da shi sama, sannan can zan koma ɗauko na saman dawo da shi na ƙasa. Zan ƙara maimaitawa, wato ɓangaren dama za ka ɗauki na ƙasa sai ka mai da shi sama, sannan ɓangaren hagu sai ka ɗauko na sama ka dawo da shi ƙasa. Sai ka juya, sai ka kama can gefen, sannan nan ma sai ka haɗa su ka kama nan gefen. Sai ka ɗinka shi, sannan sai ka koma can gefen shi ma sai ka ɗinka shi.
sai ka koma ka kama ɗayan shi ma sai ka ɗinka shi ma zuwa ƙarshe kamar yadda kai wa na farkon. To ga shi na ɗinka shi, saboda haka ga yanayin yadda zai kasance. Sai ka buɗe shi kowanne su. Wannan shine wato kullin da yake zuwa daga gaban hular, ga gaban gurin yadda yake. Abinda zan yi na gaba shine zan ɗauko raguwan gangan jikin hular wanda aka yi masa wannan ɗinki layi-layin, sai ka ninka shi ninki biyu, sai ka yi alama da almakashi domin samar da tsakiyar da za ka ɗora wannan b-shape ɗin a jikinsa. Wato wannan notch ɗin da muka yi, ko kuma in ce kullin da muka yi, za ka ɗora shi a jiki. Za ka ɗinke can gefe, za ka dawo nan gefen shi ma sai ka ɗinke shi. Idan kuma ka ga dama kawai za ka yi dat a jikinsa, wato ka ɗan yi ɗinki ɗan kaɗan, sannan gefe shi ma ka yi ɗinki kaɗan. Ya danganta da ra'ayinka da kuma yanayin yadda kake so hulan ta kasance. Idan kana so ta yi yadda ya kamata, ka samu ayon ka goggoge shi sai ya kwanta sosai, ya neat. Sai ka ɗauko b-shape ɗin gashi nan, sai ka ɗora shi a gunda aka yi wannan alamar, sai ka ɗinka shi. Amma za ka bar tazara, wato wata ƙofa daga jikin wato b-shape ɗin. Abinda nake nufi shine ban faro ɗinkin daga farko ba, sai na bar yar tazara. Sannan shi ma nan idan na zo shi ma zan bar tazara, saboda shine gurin da muka yi maganan za ka saka roba. Idan da buƙatar saka roba kuma, ko da ba ka sa roba ba, za ka iya amfani da shi a haka domin ka shigar da ɗinkin ya shige ciki ba tare da ana ganin ɗinkin ba. Ga yanayin yadda b-shape ɗin ya kasance. Saboda haka za ka ɗan yi, na faɗi cewar za ka ɗinka shi haka zuwa ƙarshe, ko kuma ka ɗan yi data haka, ka ɗan yi ɗinki kaɗan haka a jiki gefe da gefe na wato kullin da muka yi na saman hulan kenan, idan da buƙatar haka. Za ka ɗinke nan gurin, wato gurin da za ka saka roba kenan. Kowannen daga ciki ka buɗe shi, ka haɗa shi da wancan ɗan uwansa. Da shi yanda ya kasance. Idan ka ɗinka shi zuwa ƙarshe shine sai ka saka robar, idan da buƙatar saka roba. Idan ba buƙata kuma sai ka lankwasa shi, sai zama cewar ka rufe ɗinki ba tare da ana ganin ɗinki ta bayan hular ba kenan, ko kuma ta ƙarshen bayan wato b-shape ɗin na hular. Yayin da ya kasance, tunda ba za mu sa wato roba ba, ga kawai kama shi zamu kamar haka, sai mu ɗinka shi zuwa santar layin ɗinkin da muka shigar. Sannan ɗaya gefen ma za mu haɗa gangan jikin hular da kuma wato b-shape ɗin, shi ma za mu ɗinko shi santar tsakiyar ɗinkin da wato muka ɓoye na ƙarshen b-shape ɗin kamar haka kenan. Za mu ɗinko shi ma har zuwa inda za mu tsaye da ɗinkin, sannan sai mu juya shi. To ga shi yanda kuke gani, abinda zan yi shine nan gurin zan yi shape ɗinsa har izuwa ƙarshen kusurwar wato gaban hular. Shi ba za mu yi tattara ba kamar yadda muka saba yi, tunda a wancan wanda muke muna yin tattara gaban hular da kuma bayan hular.
to amma shi wannan tunda akwai wannan ɗaurin na gaba shi ba buƙatar a ce za a yi masa wannan tattara ta gaba, saboda haka za ka ɗinka shi ka biyo wannan shape ɗin da muka yi har zuwa kusurwar ƙarshe ta wato gaban hular, sannan sai ka nemi zare da allura sai ka yi masa tattara. Ga masu bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Saddam Kano TV, idan shi ne shigowarka channel na farko, wato idan bako ne kai a channel, kar ka manta da alamar subscribe da liking da share. Wato idan ka danna subscribe, YouTube za ta sanar da kai sababbin bidiyo na da zarar na dora sa YouTube. Sannan muna godiya sosai ta musamman ga waɗanda ɗalibanmu na santa da kuma waɗanda muke tare da su a online training, muna godiya sosai. Ga yanayin yadda hulanmu ta kasance, mun gode sosai, sai mun haɗa wani sabon bidiyon.